Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a wannan tasha mai albarkar gaske. A bidiyon namu na yau insha Allah zan nuna muku wani sabon platform ne wanda insha Allah za ka yi making money a ciki masu yawa. A wannan dai platform ana samun kuɗaɗe masu yawan gaske. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba dan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka yi mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun saki sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Zan aje maka link din wannan platform a description na wannan bidiyon. Kai tsaye idan ka je description za ka ga link na wannan bidiyo, sai ka danna shi zai bude maka fuska kamar haka. A lokacin da ya kawo ka nan wajen shine fuska platform din, za ka danna nan ka saka phone number naka kamar haka. Bayan ka saka phone number naka gashi nan kamar yadda kake gani ga wasu lambobi nan a haka, zaka ga an sa masu a hargitse, to su zaka kwafa ka saka a nan wurin. Gashi nan zaka kwafi lambobin ka saka su a wurin kamar haka. Gashi nan 7967 gashi nan zaka kwafa ka saka a wurin. Sai nan wajen password kuma zaka saka password, misali zaka sa da lambobi ko suna haka dai abinda kaga kayi ra'ayi. Bayan ka gama ga wani gunan da aka sa sign up gashi nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai bude maka dashboard na wannan platform, wato home shine wannan fuskan nashi shine na home din shi. Zaka kai tsaye daga yin register an baka 705. Ni 700 suke bayar da ke, ni already na riga da na register. Kullum za su baka 5 naira a tsawon kwanaki masu yawan gaske. Kullum za su baka naira 5. To idan kana ganin ba za ka iya jira kullum a baka naira 5 ba, to kai tsaye za ka yi investing a cikin wannan platform. Gashi nan ga sunan kala-kala yanayi, sai ka zaɓi wanda za ka iya ka zuba kuɗinka. Gashi nan dai shi wannan na farko za ka gashi nan za ka sa 3k ne, 3,000 ake yin deposit a wannan na farko dinnan VIP 1 kenan. Za kuma ka ringa daukar 150 a kowace rana, za ka dauki naira 150 kowace rana. Gashi nan za ka dau 5% kenan. Sai kuma nan gashi nan za ka dauka a tsawon kwana 180. Kullum za ka dauki 150 na tsawon kwana 180. Kudinka za su kama 27,000 kenan. Kwana 180 150 so 180 za su kama 27k kudinka, kuma ka sa 3k, only 3k ka sa amma ka cira 27k. Wannan platform gaskiya idan ka bari ya wuce ka to akwai matsala. Gwanda ka gaggauta tun kafin ya dade ka yi rijista domin ka samu kai ma rabon ka. Ga sunan dai kala-kala, ga sunan akwai na 50k, gashi nan akwai na 10k, akwai na 100k, gashi nan akwai na 5 million. Gashi nan dai sai wanda kake ganin zaka iya yin deposit akai. To sai ga wajen referral nan, idan zaka gayyaci mutum, duk mutumin da ka gayyata kana da commission a kansa. Gashi nan zaka gayyaci mutum na farko akwai 10% da za a baka. Gashi nan dai kala-kala, to duk wanda ka gayyata akwai commission da za a baka. Idan zaka kufi link ɗinka ga yana an rubuta my link, sai ka danna yi kamar haka. Bayan ka danna sai ka danna copy, gashi nan kamar haka, sai ka danna. Shikenan ka riga da already ka copy referral link ɗinka, sai ka je ka tura wanda za ka tura. Amma da farko bayan ka register ga wani gunan da aka rubuta orders, gashi nan kamar haka, sai ka danna shi. To shikenan fa kullum za su baka naira 5 idan baka yi deposit ba. Amma idan ka yi deposit na 3,000 kullum 150 ne a na tsawon kwana 180, kudinka 27,000 kenan, kuma 3,000 ka saka. Idan za ka yi deposit kai tsaye ga wani gu da aka rubuta deposit, gashi nan sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi ga yanan adadi, sai ka zaba deposit na naira nawa za ka yi. Gashi nan idan na 3,000 za ka yi sai ka danna nan, in na 5,000 ne, na 10,000, in na 50,000 ne gashi nan, in na 100,000 ne ma dai gashi nan, sai ka zaba da yanayi. Idan kuma da a ciki ba na adadin da kake so, sai ga wani gunan da aka gashi nan, daga nan sai ka danna.
sai ka rubuta adadin amount din da kake so ka yi deposit a ciki gashi nan. To bayan ka gama kai tsaye sai ka danna deposit gashi nan, sai ka danna deposit. Bari mu dauki 3k din nan sai mu danna deposit. To gashi nan sai ka danna payment gashi nan dai sai ka zaba yanayi. Zaka biya ne da balance ɗinka na wannan platform. Idan kana da kuɗi sun kai 3,000 a wannan platform zaka yi amfani da shi ne wajen yin investing, ko a'a sai zaka yi ta wata hanya za a abin nan ɗinka. Gashi nan yana sacin kamar haka, za mu jira shi. Ya gama sacin zai kawo mana wuri kamar haka gashi nan. Zaka saka sunanka ne a nan wurin, ba ma wannan ba. Idan kuma ba ta wannan hanyar kake so ka yi deposit kudadenka ba, sai ka zaɓi hanya ta biyu. Gashi nan yana sacin, mu jira shi. Kai tsaye bayan ya gama sacin zaka ga gashi nan an kawo maka account details. Gashi nan wannan in ka lura gashi nan account, wannan shine account name na bayanan account details ne, ga account name, okay, bank name ne, ga account name can a sama, sannan ga account number. Zaka iya ka kwafa sai ka je ka tura. Bayan ka tura sai ka zo ka tura musu receipt a daidai nan wurin. Yanan screenshot zaka tura musu ko kuma receipt, sai kuma ka a nan kuma zaka rubuta sunan wanda ya tura kudaden. Gashi nan dai nan sunan wanda ya tura kudin zaka rubuta. To bayan ka riga da ka rubuta sai ga wani gunan da aka rubuta submit daga ƙasa. Gashi nan sai ka danna shi. Bayan ka danna shi kenan kai tsaye in dai ka riga da ka yi transfer kuma ka bi wannan bayanan da muka nuna maka, kai tsaye zaka ga kuɗi sun shigo cikin wannan account naka na wannan platform. Zaka yi investing kullum za a baka 150 har na tsawon kwana 180, kuma kai tsaye zaka yi withdraw. A ƙarshen bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi withdraw na kuɗaɗen ku cikin sauƙi. Gashi nan dai dan uwa da sauransu dai. Gashi nan idan kana da wani complaint ne ga wajen support din, sai ka danna domin ka yi musu complaint din da kake da matsala, ko kuma wani abu ka gani ya baka sha'awa za ka yi musu complaint. Yadda za kai tsaye kuma za ka yi magana da su ba tare da ka bata lokaci ba. Sai nan wajen team ne. Gashi nan gaskiya platform din nasu yana da feature mai kyau. Yawa wannan team shine zai nuna maka adadin referral da kai a wannan platform. Gashi nan dai tsare-tsaren yanayin referral da kai, gashi nan da dai sauransu a cikin wannan platform. Akwai tsare-tsare da dama. Kai sai bari in nuna ma yanda za ka yi withdraw na kuɗaɗen da ka samu a cikin wannan. Dan uwa idan kana buƙatan kai withdraw kamar da kake gani ga wajen da aka sa withdraw nan, sai ka zo ka danna shi. Kuɗi na sun kai 11,400. Zan yi withdraw ɗinsu gabaki ɗaya. Za ka zo ka danna adadin amount. To kamar yadda kake gani ya je process, kuma instantly za su saka maka cikin account naka. Kamar yadda kake gani yanzu haka har kuɗi sun shigo cikin bank account nawa instantly. Gashi nan ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode dan uwa, a huta lafiya.